je shago an siya mata takalmi. A radon Allah ki mun shirme. Mu je. Na ce maki ki ɗauko su rifa. Mu je. A radon Allah ki nuna mun wayewa Hajiya. Wani za mu je. A radon Allah kan ki mun shirme. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mai shago. Buba. Akwai silva. Akwai. Mai shago. Tarabi. Buba. Wai ga daidai kafa yarinyar nan amma ba zai bari amma ya tare da za a dauko mata katu. Nawa. Inuwa abun gwadawa ko a ƙasa ake gwadawa. Bari in baka. Sai ka gwada. Daidai ita ne na baka. Kana so ka shushe ni ne? Haradun Allah na fi kan wayo. Sai mutum a gabafin latani a rinka raina mashi wayo ashe wai yana karkara. Yanzu dai buba gwada mata. Shi ke ko. Hasiya. Sata. Zira. Mai shago nawa ne luke ke can? Wani kudin su guda 250. To Allah ban yarda fi komin shi. Hasiya. Wai mu za a shusha. Sai a rika raina akwai wayo. Samun nan wallahi da ka shushe da kuma ya shushe ka. A ce zura kafafunka. Akwai reza? Akwai reza. Me komin reza? Akwai komin reza. Allah baka isa ka shushe ni. A radun Allah na fi kan wayo. Me za a yi ma wayo an sai zauna. Zauna kujera an siya. Ai Allah na fi kan wayo. Wallahi da ka shushe ni gara in shushe ka. Ka rage gare ka ne tunda duk ka bani kuɗi na dai. Wallahi kuma in rage shi tafi da ragowa. Ashe kuɗi daya da babba da karami kuɗi daya a radun Allah baka isa ba. A radun Allah na fi ka wayo. Har sai cire kafanka. Wani lokaci wallahi ina da kuke ƙwarin wasu. A radun Allah baka isa ba. A ce saboda Allah da Annabi da babba da karami daidai. Ai wallahi na fi ka wayo. Asiya sa kafanka Asiya. Yawwa! Wannan sai sa a laida. Asiya cire kafanka. Yawwa! Wannan karamin wallahi ba ni baka haradun Allah ban baka. Ba sai ka je ka sa kuli ka gasa ka ce ba. Asiya cire kafanka. Ni za a yi mawa yau. Haradun Allah na ba ta isa ba. Da dai bi da hansin da babba da karami. Allah ne mutane. Ina. Ba dole ko ba ba. Kada ta bari laci ga daidai ita sai ka dauki babban lamba ka zo kayanki. Kai, ina ruwan kudin ki ne ko kudin mu? Naka ne. A'a. Asiya saka banka. Yawwa. Yawwa. Asiya da ke mun wannan rago. Zai mana amfani. Nawa ne kudin ka? 300 ba ta. 330. Murtala nawa kenan? Murtala 13 da kuma. Ni za a yi mawa yau. Ka bani kuɗi kuma ai ta ƙare. Ai wallahi na fi kewa. Na yadda. Nawa ka ce? Yanzu in ka kawo nan zan baka canjin 30. To ga kuɗin kai. Ba fa zan baki ragowa ba fa. Ka tai da shi. Ni na yahe ma bari in baka canjin ka. In dai canji ne bari in baka canjin ka. Aja. Kashi. Mun shushe shi. Mun shushe banza. Allah kiyaye hanya. Mu ta an raina ma wayo. Sai ka rinka raina ma akwai wayo. Allah kiyaye hanya. Don mu je asira. Kai, wannan duniya.